Alhamdulillah, sunana Alhaji Haya Ibrahim, Chairman na NASAC, National Association for Scrap Artisan and Crafts. Najeriya ɗaya ce daga cikin ƙasashen da ake ganin kamar tana da yalwan arziki a ƙasa, amma kuma da yawa daga cikin al'ummomi ana ganin kamar suna cikin kuncin rayuwar da bai kamata a ce sun shige ta ba. Shin me za ka ce a takaice dangane da wannan hasashe na mutane da kuma halin da al'umma suke ci? Alhamdulillah, Malam Shafi'u, idan na gaya maka cewa duk duniya ba ƙasa mai arziki kamar Najeriya, ina tsammanin ban yi kuskure ba. Tabbas ba abin da Allah bai ba Najeriya ba. Abin da muka rasa kawai shugabanci. Amma Allah ya ba mu komai da za mu ji daɗin rayuwa. Bai kamata ma a Najeriya ba ka zo kana tafiya ka gan ƙasa ma a cikin gari ba, ko da wani ɗan ƙauye haka. Muna da arzikin da za mu yi duk wannan abu za mu wuce, mu san mu wuce nan. Kuma ɗan Najeriya ya ci naman kaza kullum da manyan kifi. Allah ya ba mu wannan arziki, amma ba mu da shugabanni. Shugaba ɗaya yana tunanin cewa shi kaɗai ya danne abin da sama da mutum miliyan 5 za su ci a shekara 10. Shi kaɗai ya mallake shi ya kuma zauna lafiya, amma a ƙarshe kuma ya mutu ya bar su a ƙasashen turawa da sauransu. Amma Allah ya mana arziki, ba abin da za mu ce alhamdulillah. Duk wani na'urar da ka sani, ko wani ma'adanai na ƙarfe, ko wani ma'adanai na dutse, ko menene Allah ya ba Najeriya. Babu abin da zai ba shi, kuma ya zo ya ba shi jama'an Najeriya masu fasaha, matasa, dattawa da 'yan mata 'yan Najeriya, da tsofaffin mata 'yan Najeriya masu fasaha da hankali. Allah ya ba mu ilimi, amma ba mu amfani da ilimin, sai dai mu kashe junanmu. Yau kisan kai ya zama abun wasa a Najeriya. Yanzu nan za ka ji an ce an ɗauke ran wani, ko an ɗauke ran wasu mutane gauri daga, kuma a kama wasu wani suka aikata wannan abu, ka gan su kamo ba su ma san ma sun yi abun ba. Wanda idan suka ɗauki alƙawari za su ringa ba wata gudunmawa a arewa naira miliyan 10 duk wata. Ƙur'ani istin kuɗinsu ba zai komi ba, amma sai ka gan ana mutuwa a asibiti. An je asibiti, tsohuwa ka gan ta mutu ba kuɗin biyan magani, tsoho ya mutu ba kuɗin abinci, ba kuɗin magani, ba ma kuɗin da zai samu ya koma gida. A asibitin zai mutu, a ɗauke shi a je a jefar a abin nan. 'Yan uwa kuma su guji gawan, tunda ba su da kuɗin za su ɗauki gawan sai mata sutura. Wallahi mun kai ga haka yanzu, halin da muke ciki a Najeriya. Ka ga mutum bai samu abin da ya ci abinci ba tun daga safe har ini, wai kuma a ce muna neman mu zauna lafiya a ƙasa. Allah ba zai bar mu ba, ba za mu ji daɗi ba. To ganin cewa wannan abu kamar yadda ka ambata da farko matsala ce ta shugabanci, shin akwai yiwuwar kake ganin za a iya samun sauyin da al'ummar ƙasa za su ci gajiyar arzikin da Allah ya musu? Akwai hanyoyi, shine idan aka bi irin waɗannan hanyoyi, a manta da wani tsafe-tsafe da bin bokaye da wasu irin mutanen da suke ƙaryan cewa su malamai ne na addinin Kirista ko na addinin Musulunci, suna sa mutane na aikata laifuka iri-iri a bayan ƙasa. Saboda haka abin da nake so jama'a, ku rungumi juna, ku so juna, faɗakar da juna, kan ku haɗa kai duk.